'Yan uwana 'yan Nijar, zan sha hankalinmu duka yaro da babba, namiji da mata. Wato ku yi hankali da mutanen da suke baku kamzan kurege na wasu magunguna ko su haɗa ku gaba da juna. Ku yi hankali. Duniya sai labari. Waɗansu mutane suna da wata mentality akan biyan bukatarsu. Su ga idan ba a biya san musu wannan bukata ba, to abin bai yi daidai ba. Na ga waɗansu suna ta kafa hotannin wannan bawan Allah da ya zaka ministan kin Najeriya, suna mai kurwa wasu har da zaki. To ba nan gizo ga saƙa ba. Mayya suka ce maƙiyinka yana iya zama masoyinka, sannan masoyinka yana iya zama maƙiyinka. Najeriya da Nijar ƙasa guda ce, Turawa suka raba mu. Kuma babu shi wanda iya hana alaƙan Najeriya da Nijar, saboda 'yan uwan juna muke, ko ba komi muna da musulunci iri guda. Mun sani Najeriya sun yi muna abin da bai da daɗi ba, amma mu bar azawa da cewa duka Najeriya ne. A'a, mahukuntan Najeriya. Kina idan mahukumcin Najeriya yi wani abu, to mu bar cewa duka Najeriya. Akwai ci gaba kala-kala wanda muke samu ta hanyar Najeriya, kuma Najeriya take samu ta hanyar Nijar. Ban ga 'yan gwagwarmaya suna gwado waɗannan imaji ga sunan ba, kamar yadda kuke gani. Hanyar jirgin ƙasa ce wadda Najeriya ta ɗauki nauyin yinta har zuwa birnin Maraɗi. Kamar yadda kuke gani ga yanan. Tun daga Kano, wannan hanyar jirgin ƙasa sai cikin garin Maraɗi. Wannan ƙasar Nijar za ta iya ƙarasa da ita har a game da ƙasashe ƙawaye namu kamar su Mali, su Burkina da sauransu. Alaƙanmu da Najeriya ba yau bane ba, kuma ba jiya bane ba. Alaƙa ce ta ɗan jimma da ɗan jimmai, ta wa da ƙani. Mun sani 'yan uwa 'yan Nijar, ku yi hankali da waɗansu mutane wanda suke son su kawo wata tsami domin kace alaƙanmu da 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya 'yan uwanmu ne, kamar yadda muke da 'yan uwa da Mali da Burkina da Benin da ƙasashe saura waɗanda muke iyaka da su. Wannan abubuwa saboda waɗansu sun gani amma a yi shiru ba a wallafa ba. Ku sani da cewa Najeriya tana kawo mana arziki da dama cikin ƙasarmu ta Nijar. Sannan ƙasar Nijar tana kai ma Najeriya arziki da dama cikin ƙasar Najeriya. Alaƙa ce wadda take ta kakanni da kakanni, wadda ba wani wanda ya raba ta. 'Yan uwana 'yan Nijar, ku guji mutanen da suke kawo muku hatsaniya domin ɓata zamantakewa har su sa muku wani abin da za ku taya kuna gaba da juna. Mun sani Tinubu ba shi zai dawwama ba a cikin mulkin Najeriya. Ana iya samu wani gwamnati wanda zai zama kila ƙawaye da ƙasashenmu da Mali da Burkina har mu zama confederation iri guda. Don haka ku sani da cewa kun manta zamanin 'yan siyasa, kamar yadda Najeriya take muna irin wannan cin kashi, haka ƙasar Nijar take ma Mali haka nan. A lokacin mulkin siyasa an ga irin walakancin da shugabanninmu suke ma ƙasar Mali. A wannan lokaci Nijar maƙiya ce ga ƙasar Mali, maƙiya ce ga ƙasa Burkina. Amma ku sani ba 'yan Nijar suke ƙiyayya da 'yan Mali ba, ba 'yan Nijar suke ƙiyayya da 'yan Burkina ba. Gwamnati wancan lokaci take ƙiyayya da 'yan Mali, sa'annan gwamnati ta wancan lokaci take ƙiyayya da 'yan Burkina. To hakan gane ko a yanzu 'yan Najeriya ba maƙiyanmu ne ba, gwamnati su ce maƙiyanmu. Kenan ana iya a samu gwamnati da za ta zo wata rana sai ka ga mun zama iri guda. Shi aka ce masoyinka yana iya zama maƙiyinka, sannan maƙiyinka yana iya zama masoyinka. 'Yan uwana, mu raba kanmu da duk wani abin da zai kawo mana tashi hankali a cikin ƙasarmu mai albarka. Ko da shike alƙunutu take ta aiki, maluma turar da aka yi alƙunutu suka ce insha Allah duk wanda bai son ƙasar Nijar, duk wanda ba tsakani da Allah yake ba da wannan zama, duk wanda ba tsakani da Allah yake son ƙasar Nijar ba, duk wanda da wata bukata ta yake son ƙasar Nijar, insha Allah za su hita ɗai bayan ɗai. Sun fara hita muna gani. Yau ɗan Nijar ya san masoyin Nijar, yau ɗan Nijar ya san wane ne suke son Nijar tsakani da Allah. 'Yan uwana,
ko yi fartashin wannan bidiyo ya zo ko ta ina domin ƙasar mu ta Nijar Allah ya ba mu zaman lafiya da mu da ƙasashe na musulmi duka baki daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.